‘yantar da ƙasashen Faransa kowa ya samu kuɗinsa, kamar yadda ƙasashen renon Ingila, ƙasashe renon Romania, ƙasashe renon Portugal, ƙasashe renon Italiya suka samu kansu, kowa yanzu zaman kansa yake, banda ƙasashen da Faransa ta rena, ita raguwar ƙasa ce. Raguwar ƙasa ce. Ƙasashen Ingila wanda ta rene su 'yan Commonwealth, Ingila na cin arziki a cikinsu har yanzu, amma ba ta zamto 50% ba, bai wuce 25-30% ba. Amma ita Faransa duk abin da take samu kashi fiye da 70 wani ɗage-ɗage daga ƙasashen da ta rena ne har yanzu ba ta iya rage kanta. Wannan dalili ya sa duk ƙasashen da ta rena kuɗin da suke amfani da shi, idan babu wannan Faransa wata ɗaya za ta rukuce. Wannan sai ga shi Bazum ya fara tunanin mulkin mallakan da ake wa Nijar. Bazum ya fara tunanin ya isa haka, cewa ba mu isa ma mai kuɗin kanmu ba. Bazum ya fara tunanin abin ya isa haka. Nijar ya kamata ta sunce ta zama ƙasa mai zaman kanta, ƙasa ‘yantacciya, ‘ya'ya ‘yantattu. Ya fara wannan numfasawa kuma da gaske ki. Wannan shi ne abin da ya fara musawa a cikin gida, ko Muhammadu Yusuf Bazum ya fara tunanin cewa ba shi ne yake mulki, shi aka zaba, saboda haka babu yadda za a yi wani mutum ya dinga juya shi. Bazum ya fara wannan motsawar. Wannan shi ne dalilin da ya sa suka kifar da shi. Da aka yi juyin mulki asali, ai sojojin cikin gidan gwamnati ne kawai suka juyin mulkin, waɗanda dama su an kafa su ne don su yi wannan ta. To Allah da iko, ai sai da aka yi awoyi Muhammadu Yusuf ɗin yana cikin gidan gwamnatin da aka yi juyin mulki da sunan wai yana shiga tsakani. Me ya shiga tsakanin? Za a mayarwa Bazum mulki in ya sa hannu a kan sharaɗan da Muhammadu Yusuf ya kai masa. Zai ci gaba da zama karan farautarsa, otherwise kuma gwamnatin ta kuma ta kenan. Sai aka yi rashin sa'a. A cikin wannan process ɗin, sai kuma sojojin da ba su yadda da juyin mulkin ba suka zo suka yadda, saboda wasu sharuɗa guda biyu. Kar mu manta, an sa Bazum ɗin an ba shi list na wasu general da zai kora, zai sauke su a soja, ba yin sa bane sa shafi. Sannan Muhammad Yusuf wannan tiyanin da ya sa ya zamto yaransa ya zama shugaban sojojin gidan gwamnati, saboda yi masa wannan aiki, da kuma aka zo a karɓi gwamnatin, shi Muhammad Yusuf sai ya kawo kuma wani mutum shi yake so a ba shugabancin ƙasar. Ai abin da ya kawo rikicin kenan. Kura da shan duka, garbi da kashe kuɗi. Ka aje shi shekara da shekaru daman don wannan ranar, da kuma ranar ta zo ka ce ba shi zai shugabanci ƙasar ba, kuma ka kawo wani yaron naka. Wannan shi ya kawo solidarity daga waje. NDS da Haman sun tafi embassy na Faransa suna waya cewa su a turo sojojin Faransa. Ba dukkanin sojojin Nijar ne suka goyi da bayan wannan ba, iya sojojin masu kare fadar gwamnati ne. Faransa ta turo sojoji ta yi daga-daga da su ta kwace mulki. NPDS sun shiga sun yi wannan abu. Rufewar idan ta kai NPND sana sun rikice, sun yadda a zo a kawo sojoji su kashe sojojin ƙasarsu saboda biyan bukatarsu. Abin da ya fara kenan. Rikicin kawai wasan kwaikwayo ne. Muhammad Yusuf ya karba mulki, wanda suka karɓe mulkin kuma yana nufin ya kwace daga hannunsu ya sa wani kuma sojan ya shugabanci ƙasar, wanda zai wata ɗaya ko biyu. Wannan kuma sai ya sa wannan bayani shi ma ya yi masa tutsu, ya masa tumbi. Wannan shi ne abin da ya faru. Juyin mulki ne a cikin juyin mulki ne da rainin hankali. Duk magana ta Muhammad Yusuf ce da Faransa. Juyin mulki na Muhammad Yusuf ne da Faransa. Dan in ka duba abin da ya faru,
ai Nijar tana zaune lafiya, babu wani abin da yake faruwa da yake halatta aiwa gwamnati juyin saboda ba sun lafiya yake, yana shirin wa ƙasar nan alhairi. A kwanakin nan ya fara shirin sauya Yamai, irin lalacewar tituna da lalacewar yanayin cikin Yamai. Kwanan nan ba daɗewa ga wasu ya juyo kan duk titunan da suke gaje-gajen nan a sake tabbatar da cewa Yamai nan ne hedikwatar gwamnatin tarayya. Ya fara wannan aiki, haka kuma ya fara ɗauko ayyuka na kyautatuwa da ci gaban Nijar. A cikin wannan hali ake lafiya, ake zaune babu wani rikici, aka yi mulki. Idan ko magana ce ta tsaro, ai ya kamata ka tambaya shekara nawa ake cikin tsaron nan, lamarin tsaron. Kamar maganar Boko Haram, kuma tarihi Boko Haram babu ruwansu da Nijar, babu kuma dalilin shigar Boko Haram Nijar. Muhammadu Yusuf, harshen Muhammadu Yusuf shi ne ya jawo itin zira Boko Haram suka shigo Nijar. Ku je ku duba kalmominsa wanda ya su a cikin watan Jun na shekara na ga ta 2017. Kwarai kuwa waɗannan maganganu da ya shi ya tunsi ya kawo Boko Haram cikin Nijar, amma asalin Boko Haram babu ruwansu da Nijar. Kalmomin da ya dinga kausasa na zagi in suka shigo, ban shirya musu, za mu yi maganin su, wallahi shi ya ja Boko Haram cikin Nijar. Amma Boko Haram ba ta da ruwa da Nijar ko kaɗan. To ai wannan tashin hankali tun zamanin Muhammadu Yusuf ake yin sa. Me yasa shi Muhammadu Yusuf nan ba ya masa juyin mulki ba? A zamanin sa ma abin ya fi tsamari. Sannan sojojin Amurka da sauran kasashe sama da 3,000 Muhammadu Yusuf ya kawo ya jirgi a ƙasar Nijar, waɗanda Allah kaɗai ya san biliyoyin kuɗaɗen da suke tafiya na Nijar a wannan bangare. Sun zamanin Muhammadu Yusuf, wanda ba zum ɗin nan ba ya da shi haka. Hatta sojojin da aka kora da Faransa daga Mali suka taho Nijar ba shirin Muhammadu Yusuf ba, ba shirin Bazum ba ne. Bazum bai da bukatar wannan, da ƙarfin tsiya aka dora masa ya karbe su. Abin da ya magana ita ce babu wani dalilin juyin mulki a Nijar a yanzu kuka duba tsarin ƙasar. Bar wannan magana, so da dai tsarin juyin mulki a Nijar wasan kwaikwayo ne, kun ji siyasin da suke kewaye da shi. Muhammadu Yusuf ne kawai, kuma magana duka ta dansa ce. Magana ta cewa shi zai ci gaba da juya Nijar ne. Mu bar wannan magana, mu dawo kan waɗannan mahaukata da ake kira ECOWAS. Cewa za su aiko sojojinsu, in sojojin nan ba su janye ba da karfin tsiya za su janye. Dukkaninsu ba aikinsu ba ne, aikin Faransa ne. Shi wannan ɗangiyar ɗan koken ɗin da ake kira Tinubu, kar ku manta na gaya muku ɗaya daga ƙasashen da suka goya masa baya aka tabbatar da shi shugaban ƙasa shine Emmanuel Macron, ko kuma ƙasarsa. A gaskiyance dai Emmanuel Macron ba ƙasar Faransa ba. Na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe a waje waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki. Tinubu aka tabbatar da cewa shi ne ya ci zaɓe. To, Tinubu an ce kowa ya ci ladan kuturu zai masa aiki ne ko aiki. Tinubu dole ne ya sakawa Emmanuel Macron. Ɗaya daga dalilin da ya sa kuka ga Tinubu ya haukace, ya shugabanci taron da ko su ba da mulki ko kuma a tura musu sojoji. Ai ba bukatarsa a mayewa da Bazum nan ba. Suna daga cikin waɗanda ba sa bukatar Bazum nan, tun da Faransa yanzu ba ta bukatar Bazum. Ƙarya suke cewa a koma dimokuraɗiyya, ƙarya suke akwai abin da suke. Akwai abin da suke. To kar mu je kan magana saboda lokaci ya tafi. Amma dai ka duba ECOWAS din nan, kai ka san cewa babu abin da yake cikinta daga biri sai alade sai jaki sai agwagwa. Yi analysis kawai. Ƙasar Nijar sama da shekara 60 take fama da bala'i na bauta har yanzu
akwai jihohin da ake sai da ɗan adam da sunan bawa ne zai bauta. ECOWAS ta san da wannan. Nijar na cikin wannan bala'i. Nijar sama da shekara 40 take cikin yakin 'yan tawaye a cikin 'yanta waɗanda suka kau makami suke yakar gwamnati. Sama da shekara 40 Nijar take cikin wannan hali. ECOWAS ta san da wannan. Barayi waɗanda yanzu ake ce musu bandits da suka kewaye suka hana Nijar sakat. Ƙasar ECOWAS ta san da wannan. Boko Haram da suka shiga suka yi kane-kane a ƙasar Nijar. ECOWAS ta san da wannan. Talauci wanda ya daɗe yana ba mayar Nijar, ECOWAS ta san da wannan. Kamfanonin Faransa masu haƙar uranium waɗanda suka daɗa sa Nijar ta zama talaka, wurin da ake haƙar fetur da inda ake ciran uranium, babu abin da ya ƙara musu sai daɗa talauta su da lalata musu gonaki da lalata environment ɗinsu. ECOWAS ta san da wannan. Ashe ECOWAS na da ƙarfi, tana da haɗin kai, tana ƙaunar Nijar, duk ba ta ɗau mataki wurin magantawa Nijar waɗannan bala'o'i ba. Sai yanzu da aka yi juyin mulki ne ECOWAS take nuna tana ƙaunar Nijar, kuma tana da ƙarfin sojan da za ta iya magantawa Nijar damuwa. Shine sai yanzu ne aka da saboda an yi juyin mulki, an cire wato wanda ba zai wa Faransa biyayya ba ya zo, wanda zai kori sojojin Faransa, wanda ba zai yadda Faransa ta dinga ce masa yi ta yi ko bari ka bari ba. Sai da aka kawo wannan ne ECOWAS take da hankali, take da ƙaunar Nijar, take da ƙarfin sojojin da za ta iya zuwa har ta yaƙi sojoji ta sa wani shugaba. Ba ta da ƙarfin da za ta yaƙarwa Nijar Boko Haram, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙarwa Nijar 'yan tawayen cikin gidanta, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙarwa Nijar bandit da suke saka mutane, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙarwa bandit da suka hana mutanen Nijar aiki wato noma a gonakinsu ba. Ba ta da ƙarfin da za ta nema wa Nijar haƙoƙinta daga masu haƙan mai 'yan China da 'yan Faransa da suke satar mata ronin ba. ECOWAS duk ba ta da ƙarfin wannan sai yanzu take da ƙarfi, take ƙaunar Nijar. Ku duba wannan magana. To sai kuma ku duba ku zo maganar yadda suka haukace suka zama namun daji. Kai kuma ta na gaya muku, duk mutumin da ya zama desperate da zama na maimaita muku naman daji yake zama. Kalli kan farautar Faransa da Amurka. Ka gaya min yadda za a yi misali in shi wannan karen ɗan koken ɗin da ake kira Tinubu, idan shi jaki ne yanzu a majalisar dokoki ta tarayya da majalisar dattijai ta tarayya ta Najeriya, ka gaya min wani ɗan majalisar dattijai ko ɗan majalisar tarayya daga jihar Adamawa, daga jihar Borno, daga jihar Yobe, daga jihar Kano, daga jihar Jigawa, daga jihar Katsina, daga jihar Zamfara, daga jihar Sokoto, daga jihar Kebbi, daga jihar Neja, ka gaya mun ɗan majalisa daga waɗannan jihohi da zai iya yadda a tura sojojin Najeriya su yaƙi sojojin Nijar. Kun kuma san Tinubu dai bai isa ya tura sojoji su shiga Nijar ba sai da amincewar waɗannan. To ku gaya min yadda 'yan majalisu daga waɗannan jihohi za su iya yarda su yassare sojojin Najeriya su je su yaƙi sojojin Nijar. Ku gaya min yadda za a yaka. Sannan shi wannan mutumin da yake jaki ne. Ƙasarmu da take cikin wannan hali ba mu da adadin sojojin da za su iya maganta mana masifar cikin gida. Mu ne har muke da ƙarfin sojoji da kuɗin da za mu ɗan sojojinmu mu kai ta wata ƙasa su kawo mata zaman lafiya. Abin mamaki wani sha shugaban sojojin na yanzu shi Christopher Musa, ka ji irin maganganun da yake tabbatar da cewa shi jaki ne.
duk ihun nan wai Christopher Musa shine shugaban sojin Najeriya yanzu yana ihu muna da karfin da za mu dawo da mulki Nijar, amma bai da karfin da zai iya maganta mana Boko Haram da bandit da ya hana mu noma, da bandit da suke rike da dubban mutanen, da bandit da suka rike biliyoyin kuɗi suna nan ajiye da su. Bai da wannan zuciyar da karfin da cewa shi soja ne, ina da karfin sojan da zai je ki dawo da zaman lafiya Nijar, amma ya kasa maganta mana hatta hanyar birnin gwari ba ta ba. Wai wani shi wai Christopher Musa. To wannan shi ne halin da ake ciki. Na farko dai ku gane maganar duka shirme ce kawai, kusan wannan. Sannan duk ihun da suke a ECOWAS ɗin ku sani hauka ne. Na farko dai ECOWAS ɗin ai babu ruwan Burkina Faso yanzu, ba ta ciki, ba ta yadda da wannan abu ba. Mali ba ta yadda ba, Gini ba ta yadda ba, Murtaniya ma ta fito ta yi magana ita ba za a yi wannan abu da ita ba, da sauran wasu kasashe da ba su yadda a ɗora sanction ɗin ma da aka ɗaɗɗora Nijar ba su yadda da shi ba. Ballantana a ciska wasu sojojinsu. To ina sojojin da za su yi da Nijar din su yage ta, suna ina? Ina sojojin? To ƙarshe dai abin da zai faru abubuwa guda biyu ne. Daman wani mai sharhi yana faɗa, na zato wannan profesa na Buba na Maiwa, daman yana faɗa. Yana cewa in dai matakan da Mali ta ɗauka ya tabbata, to alamu ne Allah ya kawo ƙarshen Faransa. To alhamdulillah, da alama abinda Buba na Maiwa ne yake faɗa ya tabbata. Mali ta yi, Burkina Faso ta yi, Gina tana kan yanzu da Nijar. Maganar Buba na Maiwa ta tabbata. In dai waɗannan ƙasashe suka tabbata sun zamato mulkin yana hannunsu, na tabbatar da za su yi wa Nijar, za su yi wa Faransa tawaye, za su sun ce kansu daga ƙasar Faransa, za su yi kuɗaɗen kansu, ECOWAS kuma za su rusa ta da yan uwa, duka za su rubuce. Salatu wassalamu ala Rasulullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.